mita 99.3 zangon FM. Al'umma ga dama ta samu domin kuma ku ilmantu. Shirin Tanmiyatul Umma a karkashin jagorancin Islamic Council ana soma wannan shiri ne daga karfe 8 zuwa 9. Tanmiyatul Umma lalle ci gaban al'umma. Marhaba muryar alkhair 99.3 FM. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu, ina muku barka da sake saduwa da mu a cikin shirin nan na Tanmiyatul Umma, wato ci gaban al'umma. Wannan shiri ne da kungiyar ICODES ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da mu ne kai tsaye daga tashar nan na Marhaba FM mita 99.3 da ke lamba 4 akan titin Star Avenue a Kokomlemle. Haka kuma ake sauraron mu kai tsaye akan yanar gizo wato www.marhabafmonline.com. Sunana Idris Abdullah Bako, kuma ni ne zan jagoranci shirin. Idan yau ka fara sauraron mu, to wannan shiri ne da yake gayyato malaman addinin musulunci, masana zamantakewar al'umma, masana ilimin kimiyya da fasaha, da duk wasu ƙwararru a ɓangarori daban-daban na rayuwa, inda muke tattaunawa da su akan al'amura daban-daban da suka danganci addininmu da zamantakewarmu. So when the time gets hard, there's no way to turn, as he promised. Maudu'in da za mu tattauna a kai yau lokacinsa bai kai ba a cikin jerin maudu'an da muke ɗauki da shi wanda muka tsara a shirin nan. Amma da yake masu iya magana suka ce lokacin abu a yi shi. Ma'abotan sauraron rediyo da masu bin sawun al'amuran yau da kullum na duniya za su yi na'am da cewa a duk ranar 13 ga wannan watar ana bikin ranar rediyo na duniya, wato rana ce da ƙungiyar UNICEF, wato idan za mu fassara UNICEF za mu yi mu ce wato asusun yara da ilimi na ƙasa da ƙasa da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta assasa wannan rana domin muhimmancin rediyo ga al'umma. A koda yaushe wannan shiri na da zummar idan zai yi kwai to yana yin sa ne da zakara. Wannan kalaman da na faɗa a bakin baƙonmu na yau na fara jinsa. Sabili da haka ne shirinmu na yau zai tattauna ne akan muhimmanci ko kuma rawar da rediyo ke takawa wajen ci gaban al'umma. Ta yaya za mu yi amfani da rediyo wajen ci gabanmu? Me ake bukata daga masu gabatarwa ko kuma presenters kenan a turance wajen gudanar da shiri? Wane gudunmawa masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu za su bayar wajen taimakawa rediyo ta cimma wannan burin da kuma wasu al'amura makamantansu? Kuma baƙonmu da zai ƙarar da mu akan wannan maudu'in ba baƙo bane ga aikin rediyo, haka kuma ba baƙo bane gare ku masu sauraronmu. Ƙwararre ne, sananne ne, kuma fitacce ne ga aikin rediyo. Kuma ina alfaharin cewa yana gaba-gaba cikin waɗanda suka koya min aikin rediyo. Shi ne tsohon shugaban sashen Hausa na External Service na GBC. Shi ne tsohon babban editan Radio Africa Service, wato sashen Afirka na rediyo Muryar Jamus. Har ila yau shi ne wakilin gidan rediyon Deauchwelle ko Muryar Jama'ar Jamus na farko a nan Ghana. Bugu da ƙari kuma shi ne sarkin zangon Anya na Greater Accra. Uwa uba kuma shi ne mataimakin PRO na farko na Majalisar Sarakunan Zangonnin Greater Accra. Baƙonmu na yau shi ne Chief Sheikh Muhammad Jibril Sissy. Sarki, ina yi maka barka da zuwa shirin Tanmiyatul Umma. To irin wannan jinjina ai dai sai in shiru kawai. A gara ai jinjina sarki, saboda masu sauraronmu su san cewa duk abin da za a faɗa yana da tushe. Amma na ɗan faɗi kaɗan daga cikin mukaman da ka riƙe da waɗansu abubuwan da ka faɗa da ka riƙe ka yi aiki. Sarki, wane ne Jibril Sissy? Wani unguwa ka taso, sannan yaya aka yi ka samu waɗannan mukamai a takaice? To tun da dai ka ce a takaice Muhammad Jibril Sissy. Na'am. Yaron Accra Sabon Zango ne. Sabon Zango kuma akan tudu. A nan ne karatun allo. A nan na tashi
da duk waɗanda yau suke rike da sabon zangon, waɗanda kusan in ce tare muka tashi, har da marigayi wadda babban amini na tunde, marigayi tunde, duk tare muka taso. Yanzu kamar su ma'abule da su na kumashi da su sanusi da ali madaha da ake faɗi kafin a tai da shi madaha, duk tare muke zaune a ƙasa muna karatu allo. To da wani da bawa Allah yana nan wali ne, ba ku san shi ba, ana ce mishi Ibrahim Sha'ani. To waɗannan duk tare muka taso. Sha'anin nan muna sa masa sha'anin duniya. Yau in aka tambaye ka ya sunansa ba ka yi ka faɗi sha'anin duniya, wai sai da 'yan mata. To ka gani a wannan lokaci dukkanmu da kake ganin mu mun yi gwargwadon irin namu rayuwa. To a takaice Muhammadu Jibril Sissy a makarantar kan tudu, malami na waɗanda muka tashi tare da su suna Lado, duka waɗanda sun zo na zaure ɗaya mu makarantar Malam Gambo. To a wannan lokaci ma ana ce mini yaro kamar ɗan aljani. Sannan kuma kana bukatan ka san nickname ɗina wanda yake wannan lokaci kowa shine ana kira na Elvis Presley mawaƙin nan. Yes. To a takaice kuma karatu dai a rana tsaka ne na tashi don wani ɓacin rai da ya same ni na ce ni ma shi na yi karatun boko na makaranta ina duba yara, kawai na tashi na je na samu dan CD 5 na ba Umaru ata daga wurin mahaifiyata, ya kai ni Latabiya Koshi 2. To kaga daga Latabiya Koshi 2 nan ubangiji Allah ya nufa har na ɗauki jaraba na kuma entrance. To kuma entrance ba ni na biya ba, malaman makarantar ne suka yi mamaki irin yadda aka samu mutum kamar ni na zo haka ne ni yayi karatu wannan lokaci ga shi na yi kokari. To amma duk lokacin nan da nake a sabon zango ba wani a sabon zango da ya san na zuwa school. Idan na tashi da safe shan ɗauki babban riga in rufe school uniform ɗina, in na kai gidan Umaru ata gidan sun tuɓe riga in aje, lokacin yana da wata mata a mariga ya Hawa shan je, in na taso kuma na dawo shan sa. To da ni in bar rufe school uniform sai da na je secondary school Accra High School. To a takaice daga Accra High School na ce zan ɗauka kwasa-kwasai hadda inda aka kai yau. A takaice dai na je na tsinci kaina a High Court, daga High Court court interpreter, sannan shugabannin aikin rediyo suka zo suka tsince ni wurin, suka ce wani yaro daga ina ka samu Hausa taka. Shikenan daga nan ne fa sai suka jawo ni na zo. Lokacin kuma ni external service na fara aiki. To lokacin su iyayen naka mahaifinka Hussaini kakanka zan ce ne. To lokacin su sun dan abin nan da su Sidi Muhammadu Ali da su ɗanta ne shi Allah ya masa rasuwa. To waɗannan lokaci da suka ɗan ɗage shi mu muka shigo. To kaga a takaice ina ciki shi likafa ta ci gaba na bar aikin kotu na shiga. Cikin wani shekara kenan? Na to a takaice dai 1977 da nike can kotun duka suna zuwa suna ɗauka na ina zuwa ina musu ɗan dabaru na program don sun ga kamar ni ban da matsala wurin fassara. To 1977 ina guess ina nan na taimaka, amma in zama full artist ma'aikaci sosai 1982. To na bar to daga cikin 1982 kafin wani lokaci kuma ya aka yaya ne ba a yi ba, sai Deauchwelle kuma suka yi sha'awata da su da BBC ne da Voice of America a wannan lokaci. To shi aka ce mini biya da kuma abin nan na Deauchwelle ya fi sauki kuma ba su da wahala. To shi na gwammace in je Deauchwelle 89. To 89 na tafi na bar nan da matana da ina tafiya wata 6 suna bi na can. Can ban da mata na ba ta lafiya ayana ba tura ke daukar su je da su asibiti a wannan lokaci, ban san yadda ake yanzu ba. To daga nan ne na komo na dawo kuma 1996 da dawo shi suka bukaci in rika ba su rahoto. To da dawo kuma suka yi sha'awa na da na koma 1996. To da komo da ya kamata in komo 1999 kuma suka ce a'a akwai waɗanda ake bukata a horar a wannan lokaci da kwarewa na da cewa mu Ghana mun yi aikin ba shiga shirin muke ba shanu ba cikin wannan aiki. Suka bukaci dan tsaya kaɗan na tsaya na horar da su, sannan suka kara min wasu shekaru. To kaga 2002 kaga ne na dawo gida. To da dawo gida kuma ai ka sani to yadda aka yi kenan a takaice har yanzu. Sarki aikin rediyo ka koya ne a makaranta?
aikin rediyo in zan gaya maka tsakaniya da Allah don Hausa suna cewa a ranar haihuwa ba ɓoyin cibi, kuma aikin rediyo akwai baiwa a ciki. To gaskiya in za a faɗi na Allah, ni lokacin da na shigo aikin rediyo wato ana fargaba, ana tsoro, don me a unguwan da na tashi daga aka ya kasan yaron sabon zango. To unguwan da na tashi a sabon gida, amma kan tudu ne rayuwa na duka fa gidan sarki, amma kan tudu sabon gida na tashi, wani gida da ake ce da gidan ba inda ake sini sai wurin. To gidan da ana ce musu sabon gida, gidan yan 10 mai 5 baya shiga. To kaga ma'ana karuwai ne a tattali gidan nan, in kana da kana da sile 10 ba za ka shiga wannan gida ba. To duk wanda ke da shekaru kaman 60 yanzu ya fahimci gidan. To kaga wannan karuwan kuma ba irin gawurtattun ne irin waɗanda aka koro daga Sokoto da Katsina saboda abin nan nasu. To nan ne ake masha. To kasa Hausa bakin mata Hausa, sannan kuma masu nama, masu tsire, gobirawa, masu faɗa da wani duk matattara ce. Ana ko wuri da ake ce ma gidan na kogo, kowa ya sani gidan na kogo ana sayar da to Hausa ne wurin. To wannan tashi da ne a wurin gaskiya ya taimaka mini. Yasa a lokacin da na je court, Haruna Alhamid ana tuna shi ya zo ya gani wurin, ya zo ya ba da labari, aka zugo zango, aka je wurin sarki Labbo, aka je wurin bako biga da su wane ne wai yaro kaza. Sarki Labbo ya ce ai ni kaninsa ne. Shikenan aka kira ni, na zo ya nuna. To gaskiya da na tafi ya ɗauke ni, na je aka gani, da zuwa na aka bani African landmarks, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Na je na fassara, na kawo, na aka record na tuna Ali Abbas su suka record. Da aka kare shi ana tambaya ya taba aikin rediyo ne. To gaskiya aka ce in je rana kaza da na ce shikenan shiru. A ƙarshe abin ya zama wani abu can daban, daga baya sannan abin ya gaskiya ta fito kama. Sarkin ya kira ni aka ce mini Muhammadu, ya waɗanda ke wurin ba kowa bane ya kizo, wasu ne. Wasu suka ce wa amma da ya kamata in biyo ta kansu, wato ina son nuna cewa na yi karatu, na fito daga makaratun boko, ina da ilimin kuma na yi aiki, kuma in aka ɗauke ni wata rana ce ba wanda ya taimaka mini ya zo da ni na shigo, na zo na same su wurin. Gaskiya suka hana ni zuwa, ina koma kotu na. To ana cika ina ga Allah babu Allah ka ce shikenan su wasu shi suka samu matsala tsakanin su, shi suka abin ga. To shikenan wannan wani senior na a lokacin da muke makaranta, an di Jama'atu Bako, shi zamanto lokacin ya tashi aure yana mutuwa so yariyan ai rana haifuwa aka ce ba ɓoyon cibi. Shikenan shi ina ciki da ni da ila MP na sabon zango da wani muka dafa masa wannan aure da aka gama, da ya ajiye ni shi ce Muhammadu nan sai ce kaman aikin nan kaza wallahi ina da kirki saboda iri yadda muka yi. Shikenan ya ce kai da kwantar da hankalin ka, mun sai. To lokacin an munafince shi. Shikenan shi muka shiga da muka wannan komawa da na yi, shikenan fa shi aiki ya zauna. To a lokacin da na shigo, zan ga muka tsakanina da Allah, a sashen Hausa a wannan lokaci mutanen nan ba wanda ya taba nuna min wani abu, amma da na ganna da matsala na wurin rike na'ura da wani abu, shi na je na kama turawan su ne kamar Robinson Ai, Kristaki, Cyril Akula ce da kuke gani, da Getro Fara Ado. To irin waɗannan mutane da sunan na kalci kabli da ba'adi na aikin rediyo. Yasa ni har yanzu in zan maka program, ban maka program cikin minti 1 sai maka minti 5 sai maka feature. Aka kana gani yadda BBC ke yi. Ba wa baka awa 1 shine rediyo ba. Cikin minti 5 sai maka feature, kuma ba abin da zai bambanta shi da wanda kake sauraro na BBC ko na America ko na wani abu. Na'am, sarki mun gode. Rediyo yana da matukar muhimmanci, in ji UNICEF. Sai sa suka ba shi wannan, suka ware mai rana don a rika tunawa da aikin rediyo. Sarki rediyo ya zo Ghana, ban san shekarun da ya zo ba, amma a takaice tarihin rediyo zuwan shi Ghana da kuma mu ce sashen Hausa wanda yake shine bangaren da za mu dan mai da hankalinmu. Za ka dan ba mu dan tarihin shi kaɗan cikin wani dan lokaci kaɗan. Ya takaice dai wannan magana da kai ina ya ce maka dame ne ya kwance a gindin kaba. Na'am.
lokuta da dama ana bukatan wasu su yi bayani game da GBC. Aka ce labarin ciki a tambaye hanji. Wasu kuma suka ce a'a kafin hanjin ma wasu kuma sukan kwatanta su ce labarin kada a tambaye kifi. To waɗannan da kusan bayanai ne na ƙoƙarin nuna cewa an samu bayani sosai. Mu da muke a GBC akwai yanzu muna da kai kasan abin da ake mu ce ma guest artist. Kuma muna da kuma waɗanda ake ba kwangila. Kuma muna da staff. Yasa yau a iskan nan mai buga GBC da muke aikin nan ba kowa ne staff ba. Haka ne wasu guest artist ne wasu kuma su zo su taimaka. Shi yasa labarin GBC an distortin shi game da matsayin Hausawa don abin da yasa yawancinmu matsalarmu ne karatu. Ba ilimin da za mu iya mu kare kanmu ga wasu abubuwa na tarihi. Yanzu ka shiga cikin archive ɗinmu kamar su kakan naka yanzu da su Sidi Muhammadu Ali yanzu da wuya ka samu muryansu a cikin archive, da wuya ban ce ba ka samu ba. Shi aka dominate, shi aka sake wasu abubuwa. To wannan ya sa shi ina jin ana faɗo. Ina son nuna maka wannan magana da nake maka na kai kace ba za a amfani da wannan ba. Ina tahiyar giwa ne ba na kura ba. Ka san giwa in ya fasa daji yana tafiya yana tsoron wani itace ya tare shi. Itace zai ba shi hanya. Maganar da nake maka kenan. To ina son da Hausa aka fara wani language dai na yaren Ghana da ake yi. Da Hausa aka fara. Hausa da Turanci ne ake yi. Hausa da don in zan maka bayani don ka gane wani lokaci ka tuna sojojin nan da aka kawo Second World War nan. Yawancinsu sojoji ne daga Niger, daga Mali, daga Najeriya, yawanci ba daga Najeriya, daga Sudan, Cameroon da sauransu da menene. To irin waɗannan sojoji da me suke amfani ba Hausa ba? Hisa da abin da za a iya a language ko kuwa a harshen da za a iya communicate din da su. Kaga na maka turanci a nan da za a iya barin za a iya saduwa da su su fahimci abin da ake nufi ko da gwari ma dai za a yi an fahimci wani abu. To Hausa ne ce turanci. Kuma Bature ya fahimci cewa Hausa fa sai da nahau. Hausa na nan tahe ne kamar yadda turanci yake. To kaga yadda aka yi. To saboda shi Hausa aka fara amma yanzu me za ka ji shi ka ji wa an ce wani menene a'a daga baya ne lokacin kusan za a samu independent shi aka kawo waɗannan yaruka aka kawo ciki amma kuma da ainihin 37 da kake 1937 da ake ce maka kaman aka kawo GBC Ghana Broadcasting Corporation ai ba wai lokacin mu ba mu yin labaran mu fa komai ana yi ne daga BBC sannan kuma mu rebroadcast mu sake watsa shi ba daga nan ake yin labaran ba a labarai ba a komai. To kaga wannan lokaci ana son a yi magana da mutane shi aka ga ba harshen da ya fi dacewa a rika magana da mutane su fahimci kuka zama malam Bahaushe yana samun karbuwa ga jama'a shi yasa tura sun yadda da malama domin lokacin su malam Sallau mana kamanta to waɗannan abubuwa suka ba Hausa tasiri kan sauran yare. To dalilin da yasa kenan shi ana aka to daga baya kusan za a samu independent. Kuma ina son nuna maka kuma zan maka magana mata ka in ban da harshen Hausa a nan Ghana Broadcasting Corporation wani ya ce miki akwai harshen da ya fi Hausa tasiri a nan Ghana Broadcasting Corporation ba a taɓa samu external service ana Hausa national ana Hausa ba. Me yasa sauran yaruka ba yin su a external amma a external service ana Hausa sannan a national service kuma ana Hausa kuma aka karkasa Hausawan waɗanda ke nan ba su a nan sai lokacin da external service ya faɗi sannan fanni da kake gani na dawo national. To kaga wannan kuna na nuna maka irin daraja da mutunci da martaban da Hausa ke da shi. Kuma lokacin fa Hausa ake ba haushi ba. Gaskiya ne. Da yake batun Hausa ya shigo ciki sarki. A nan yanzu muna da gidajen rediyo da yawa yanzu harshen Hausa ana yi sosai. Kamar wannan gidan rediyon zan iya ce kashi 90 ko 96 ma Hausa ne. Muna magana ne da Hausa. Yaya wani irin Hausa ya kamata mu yi? Wani lokacin
ana cewa hausan Ghana, wani lokacin kuma sai a ce Hausa. Wani idan ka yi magana sai ya ce bai fahimce ka ba, saboda hausar ka na da ƙarfi a faɗansu, hausar ka na da ƙarfi. Kuma ta wani ɓangaren kuma idan ka duba an ce muhimmancin sadarwa shine wanda yake sauraron ka ya fahimce ka. To a nan yaya za a yi, hausar za ka yi shi yadda ya kamata ne, ko dai za ka yi shi yadda masu sauraron ka za su fahimce ka? Na farko dai bari in jinjina wa Baba Sharif. Na'am. Yabon gwani ya zan dole. Ni nikan yi shekara ban haɗu da shi ba ko watanni ba, sai dai mu haɗu haka. Amma in mutum ya kokari ya yi wani abu kuma shi ya san yadda nike, ni ban yabonka gabanka bayanka wani abu. To wannan magana ma da yake ji, in ya ji na yi shi da kai shi ya bashi mamaki, ya kokari. Menene wannan abun da ya hassasa, wato kishin Hausa ya sa yi. Kuma naga kamar ya yi kokari yana lura da irin Hausan bakinku da waɗanda yake kawowa nan duka. Ina ganin masu kokari ne, waɗanda ko da yake da yin suna wani abun ai ko ana koyo ne, in ba don mai koyo ba da gwani ya ƙare. To ya kamata in jinjina mishi wurin. To batun Hausa kace, ai na ce maka akwai Hausa akwai Haushi. Kaga shi malam Bahaushe abin da yake bukata ne, shi bai son ya koyi Hausarka, kai ne za ka yi sha'awar Hausarsa, kana so baka so. Kuma in ya ga dama Hausanka ma ya hausance Hausanka, bai yadda ya hausance Hausanka. Malam Bahaushe kenan. To ka duba, ni haka ban taba zuwa na zauna Najeriya wata ɗaya ba. Nan shi ban taba zuwa ba. To ga Hausar da nake yi kuma akwai irina ga sunan kamar su ɗantani da sauransu haka. To an san mai Hausa da ka buɗe bakin ka kai in kana Hausan ka san kana yi. To amma abin da ake bukata ne ko da yaushe ka rika koyo, ka rika kuma in aka nuna maka kuskuren ka ɗauka, kuma ka rika sara kana duban bakin gatari. To a lokacin da ka tsaya kana magana, a lokacin ne zaka tuna maganan nan da kake yi, kana magana da doktoci, shehannan malamai, shehannan ticoci, menene, sannan kuma kana magana da mutane waɗanda iliminsu tsaka-tsaka, da kuma kana magana da waɗanda ba su yi karatu, ba su yi su rubuta, sai dai kawai su ji ka faɗi musu wani abu. To wurin ne kai mai Hausa za ka sar ga yadda zai. Amma shi malam Bahaushe ko da lebura ne yana sharan gota, ko da tumatir yake sayarwa, inda Bahaushe ne Hausa yake yi. Kuma ko da ya zama likita, ya zama professor, in Hausa yake yi. Yasa Hausa ba ta da wannan. In kana jin Hausan kana ji ne, ba wata kalma sai dai karin magana kuma kowane karin magana yana da bayani. Yanzu kamar a ce maka kunan bakin wake, yanzu aka shi na amfani da kunan bakin wake BBC. Duk kowace kalma kaga an yi amfani da ita, kai naka ne kai ka nemi me bayanin wannan kalma, me kaman kunan bakin wake aka dogon bayani ne a Kano wannan bakin wake ya tsira, ka gani ya aka yi, 'ya'yan sarki ne ake bi da su suna hawa mutane ana tura su. To shikenan sai shi wannan ya ce in har duran da wani dan sarki ya hau kansa to ba da shi ba, da ya fada cikin wuta da shi da dan sarki. Kaga asalin na maka a gurguje kullum bakin wake kenan. Ka gani Bahaushe shi mutumin da ya shiga da dan sarkin ya mutu da shi da sarki suka mutu, sunan shi bakin wake. To kaga Bahaushe duk abin da kalman da ya amfani da shi ne, in baka gane ba. Amma wannan magana da ka faɗi, to ina gaya maka, kaga Sidi Muhammadu Ali matsalarsa kenan, har ya bar nan GBC ya koma Voice of America, Voice of Nigeria, ya zama shugaban sashen Hausa na Voice of Nigeria. Kakan naka matsalarsa kenan, ya bar nan ya je Nigeria. Da ya je Nigeria mutum ya kwatanta wani mukami ya je rike wurin. To Hussein Abdullah kenan. Shi ne nake magana Hussein Abdullah. Da ya je Najeriya wani mukami ya je rike wurin. Ya rike babban mukami. To ka gani idan har ka zo tsakanin mu ma'aikata, ku naku yanzu yana da dama. A lokacin bulo ake yi a cikin gidan rediyo. A gidan rediyo a yi fada, a fidda reni, a yi menene, a yi shige-shigen malamai. Kuma lokacin nan wato mata na hada su fada, attajirai na hada su fada. Kamar
salo mai kankan ka understand da sauransu. Aikin na da wani daraja ne a lokacin ko dai me yake kawo wannan? Aikin rediyo yana da wani abu wanda yake aikin waliyai ne. Ka ji daga baki na ishi yanka aikin waliyai ne. Duk wani ma'aikacin rediyo sosai ya san kamar in har Allah ya tsaya ya rike aikin da ke waliyi ne, bawan Allah ne, shehi ne. Yanzu ba annaba ko da san ce annabawa ne. To ina zuwa ai ubangijinmu da kansa bukatan bayani sosai. Ana maka bayani ba mu da lokaci. Baga yanzu yawanci waɗanda ke aikin rediyo malamai da pastors da me suke ba suna yada addini ba ne? To me ubangiji ke bukata ba yada addini ba? To shi kuma ma'aikacin rediyo me yake na gwamnati da wasu abubuwa yasa in kaga ma'aikacin rediyo ya baya wato in ya rike kansa da kyau shi kaga ya karko kaga duk irin makirci da kisisiniya da sharri da munakisa da za a ƙarshe she abin ya koma ya zama masa hasada ta zama ga mai rabo taki ne. Na'am sarki, wannan maganan ya sa zan zo ga ma'aikatan rediyo. Akwai masu gabatarwa wato presenters kenan. Yaya za su yi, me ya kamata su yi ya zama na su rike aikin nan da daraja wanda yake masu sauraro za su yi amfani da abin da suke faɗa ya kawo ci gaba ga al'umman da suke ciki. To kayi mini tambaya a dunkule ne. To amma ka ce ya me za su yi kaza masu maya. Ai ka san to in zan maka magana ne kuma a dunkule san ce maka abin da ake bukata shine ka kare mutuncinka game da aiki, ka bar kwaɗayi, ka kasance mai ibada. To kaga a takaici na yi maka magana a dunkule waɗannan za a farfasa ko za a yi maka su gwari-gwari. Ka kasance ka bar kwaɗayi. Yanzu kaga ni tun da na fara aikin rediyo ba wani attajiri a nan ƙasar da zai ce mani ya kira ni ya bani wani abu ya ce jin faɗi mishi wani abu har yau da nake maka magana. Wani lokaci ina da neman program na je zan interview na gama ma in zai ban kuɗi kaga yana shakka, to kaga na rasa nawa zai ba har yana shawara da wani. A ƙarshe ina tafiya me shi ba zai ban kuɗin ba sai ba wani kuɗin ya ce kaza wato tankan kuɗin mota. Kaga me ya kawo haka? Kafin in je wurinsa the way you present yourself in ji tura ko kaga ya kamata ka kasance kana da natsuwa. In ya dube ka, in ya ga takalminsa ya ga ka sa irin wannan takalmi, ya ga hula ka sa irin hullansa, ya ga riga ka sa, kaga shi da kansa nan da kan shi mamakin kai ko ma'aikacin rediyo ne a kai wannan ka zo ne don ya ga mutuncin kai ya yadda da kai ka iya ka tambaye shi kowane irin tambaya. Kuma ni ina kan rediyo ina interview ɗinka baka dominating ɗina ko ya kake, amma wani duka ya fito daga wannan abin da nake gaya maka. Sannan ma'aikacin rediyo ka kasance mai ibada. Yana da kyau. Ibada gwargwado yadda za ka iya yi don irin makaru da sammu da kisisiniya da ake wa juna. Kuma ko ba don ma'aikacin rediyo ba ka yi kakayyabi ɗan uwansa a gabansa. Masu sauraro su lura da wannan. In ka haɗu da wane ne Idrisu Bako, sai ka haɗu da ya sunan ɗayan abokin aikinka guda wane ne? Shamun. Sai kai magana Shamun. Kakka ce Shamun Idris yaro na Idrisu Bako kaza yana kaza. Ma'aikatan rediyo ba su san wannan. Wannan na daga cikin abin da yasa suke abin nan nasu. Na hudu shi da na ce maka kaga ma'aikacin rediyo zan baka wani sirri da kace na taɓa baka. Idan kana da program da zaka je ka karanta kamar shekaran jiya na ce kamar zaka zo ka abin nan, to kaga in kana lokacin ka haɗu da jarabta iri daban-daban, to a ƙarshe wani ma shehin ma'aikacin rediyo ya ce mini ko matarka a rannan kaka kusance ta in ka san kana da program mastanka kaka kusance ta, zo ka gama program sannan ka koma. In kuma a wannan lokaci kana cikin wannan program ko kana write wannan feature ko script, sai wata yarinya ko da ka daɗe baka ra'ayinta ba ta ra'ayinka, sai wannan lokaci ta faɗo maka, ka gani sai ai shaidan ne ko, to ka yi ƙoƙari ka natsu ka fi ƙarfin zuciyanka ka je kai waɗannan program sannan ka zo. To na tambayi me yasa ya faɗa haka, ka gani idan ka lura duk lokacin da ka kusanci mace kana raguwa ne ba kana karuwa ba ne. To sannan rediyo hikima ce, spirit ne kake aiki da shi, kuma a lokacin da kake kan abin kaman abin gane kaman an kaddamar da kai ne,
to yasa akwai waɗannan abubuwa kuma ga matasan mu waɗanda ke biye-biye da su kuma ma'aikaci rediyo ai farin jini gare shi wurin mata ko ba haka ba ko don ma kana yawan kiran sunanta kana mata zaɓi sonka za su ka san da wannan to a takaice kaga wannan kuma a dunkule na baka wani abu game da har ila yau kan presenters da yake ka ce a dunkule kuma ka bani a dunkule barin dan bude ta bangaren bayani kalamai wani fitaccen dan rediyo yana cewa kalmomi sun fi bindiga wani ma hadda nuclear banna to kalamai kuma da shi ake amfani da shi wurin aikin rediyo magana ake yi to ta yaya za mu yi mu kare maganganun da muke faɗi wanda yake watakila za ka zo ka ci zarafin wani ko ka taɓa wata al'umma ko ka taɓa wani al'ada ko addinin wani to ta yaya za mu yi mu kiyaye waɗannan abubuwan ko kuma wani shawara za ka bamu a kiyaye waɗannan abubuwan in ka ce kalmomi ai dalilin da yasa a wannan lokaci wato ana shiga shiru ba shanu cikin aikin rediyo a wannan lokaci don ko na ce shiga shiru ba shanu kamar ka shiga nema yanzu kowa ka gani nema yana kiwo har da bare da musa kowa yana rike da rago yana abin nan da shanu yana kiwo ko ba haka ba to amma an ka tambaye su nakalin yadda ake kiwon ba sani ba da rago ba lafiya shi ga wai si za shi veterinary da shanu shi ce za shi a kawo a yama shanu allura fulani na ruwan shi da allura ina ruwan shi da veterinary kaga shi inda ya shiga sharu kenan to kaga ne ya shiga kiwon amma bai nakalci aikin ba to shine nake nufi a nan shine bayani abin da ka bukaci in maka magana a lokacin mu idan za a neme ka kai wani ban da labarai ba abin da yake karantawa don muryansa na ba da labarai ne ka fahimci inda nake fitowa a lokacin mu a wani lokaci wani announcement kawai yake social mutuwa ba wanda ya kai shi ba da announcement a ji daɗi yana faɗin mutane sun mutu za a ji a binne su wani kuma yana nan za a yi party za a yi buki kaza za a invite Salo mai kankan ya zo menene kaza ya zo wani ba wanda ya kai shi harshen shi yasa aikin rediyo art ne art wato wani abu ne mai kirkire to in ana duba a nan wani mutum ukun nan su za mu ce su za mu rika keɓe mu karanta labarai to in muka ɗauko su daga karanta labarai muka kawo su wurin presentation kamar social DJ ga da wani abu hanga shi su zazzage mutane don ba su da kalmomin da za a yi amfani a massage ka gane a yi wa a yi tausa a tattausa jikin hankalin mutane su ji abin da suke me waɗannan kalmomin Allah ke yin sa shi yasa kaga in kana son ka fahimce ni wurin nake son bullo maka shi yasa kuskuren da ake ne yanzu mutum kamar mai magana da sauri cikin hira da kai ka san wannan mai iniya ne amma zuwa wasu shekaru shi ya bar iniya kaga yana da saurin kushi to shi ko ma'aikaci rediyo in kamar mai program irin kamar wanda kake yin haka ko da wani ya kira ya gaya mishi mutum banza kaga in ba mai hushi bane ba mai saurin hushi bane ya iya yana da spring ko shock absorbers da zai iya karbi wannan rashin hushi amma mu ɗauka a babarbare ne ke kai kilari ka gane a gashi makon ko fulani ko ba moshi kana ji ko sai kawai ka gaya mishi abin da bai dace ba ka gani to bai da siyasar to wani lokaci ana duban lokacin ma an tambaye ka malam wani wata aka haife ka wani shekara ba ga ana zana details ba to a wani lokaci na samu daga wani furba har ana go through your astrology wadanda suka believe shugabannin da suka believe sun duba kaman kai ga irin yanayin halinka ilimin taurari to kaga shi su ce ga irin yanayin halinka saboda kai wuri kaza ba za a saka ba kuma an dubi kuma yadda kake magana sai ce abin da yasa kake magana haka kaza to presentation daban news reading daban abin da nake son ka gane shi yasa kowa ya kamata ya san inda ya kamata ya ajiye ko kuma ajiye shi na baka labari kada wani ya shiga aikin wani kada ka ɗauki mutum kawai don ka gana karanta labarai ka ce ya iya zo ya yi DJ ba zai yi ba ya cost blanda sannan kalmomi kuma da kai magana haka ne akwai wasu kalmomi
da ya kamata yanzu ku matasa waɗannan su ne matsalolinku. Ka gani ba ku da kalmomi na yin magana da sarakuna, ba ku da kalmomi na magana da attajirai, ba ku da kalmomi na magana da malamai, ba ku da kalmomi na magana da ya sunansa mata. Mata da kansu suna da kalmomi waɗanda in kai magana da ita wallahi sai ka ga bata san inda za ta sa kanta sai ya mutu. Duka kalmomi ne na ma'aikacin rediyo, to ba ku da shi yanzu. To waɗannan na ganin kuna wataƙila sai mu yi bara daga wajen ku kenan sarki. Muna bara saboda yanzu kaga kaman takin ranar rediyo na wannan shekarar a baiwa matasa dama su shigo aikin rediyo. Muna bukata daga wurin ku jeho muna waɗannan abubuwan mu ma mu ci gaba da shi insha Allah. To ai misali kamar yadda aka wannan abu 2011 ne aka kaddamar ko ba haka ba, kuma gaskiya kaddamar da wannan abu ya taimaka kwarai, zan faɗi maka gaskiya. Kuma gashi yanzu na duba matasa ga su sai dai kai yanzu na ga ka fara farin gemu. Wannan baiwa ne, ko zan kira ka matashi ne ko ya ban sani ba. Baiwa ne, ka gani yanzu kuna kokari, zan faɗi maka gaskiya. Kuma ni haka ina farin ciki in naji abubuwan da nake gani ma wasu da nake gani a ido. Kaga wasu da dama suna tsammanin ma ba ni ma GBC ba na bar aiki. Gaskiya ne. A'a, wai a komi da lokacinsa. Na yi magana, na yi external service, na yi international, gashi kuma na yi kaza da kashe ga kun taso. To yanzu in kuna yi ina yi, kaga kamata saka muku maran bar ku kuma ku sake kamar raga ruwa. Gaskiya ne. To kaga abin sai ya ban sha'awa. To dalilin da yasa ga na dan ja na bar mu. Amma har yanzu ana damawa da kai. Wa GBC a baya amma. A baya ba. Kala don to yanzu kai alal ɗanka na magana, diyarka na magana. Jikanka na magana, me kai kuma har yanzu ka rika magana me yaran barku ku rika yi. Allah ya saka da alheri sarki. Yanzu mu zo ga har yanzu muna kan presenters, wato masu gabatarwa. A yau za ka samu cewa kamar yadda kai magana ɗazu akwai preachers da pastors suna magana. Kuma muna da malamai. Malamai za ga ana ba su lokaci. Kaga sun yi magana a rediyo. Suna wa'azi, suna tunatar da mutane. Yawanci za ga malaman nan babu wani mai gabatarwa, babu wani wanda yake ya san aikin rediyo. Sarki, wani shawara za ka ba su? Watakila su duba ta wani bangaren ta yaya za a yi aikinsu ya tafi yadda ya kamata, yadda mu yawanci masu saurare za su amfana da abin da suke faɗi daidai. Gaskiya zan gaya maka tsakanina da Allah. Na'am sarki. Kaga kowa na sha'awa aikin rediyo. Yanzu su malaman don sauraron mu da suke yi a kan rediyo muna magana, ko cikin talabijin muna gabatar da shirye-shirye da yake sun yi ilimin su kuma ya kai kusan ya fi namu ko kusan namu, sai su ga kamar abinda bako ke shi ma iya yi. To yanzu kuwa maciji da dokinsa ne, shi hawa abinsa a gilme, ko ba haka ba? To in ya zo ya biya kuɗi kamar wannan private gidan rediyo, shi ke nan, shi ne wuka, shi ne nama, sai abin da ya yi. To lokacin da yake wannan abu ba zai iya gane ga abin da ya kamata da shi ga abin da bai kamata da shi ba. Shi da ya san kai ma an ka zo surutu kake, shi ma ya yi surutu ya faɗi, amma bai san ƙa'idodin ba da sharuɗin na aiki ba. A'a, bai kamata ya faɗi kaza ba, bai kamata ya kaza ba, a lokacin da yake gabatar da shirin bai kamata ya yi abu kaza da abu kaza ba. To wannan shine matsalar da na lura game da rediyo. Kaga in ka zo za ka yi wa'azi ka zo yi, amma hatta ku masu gabatar da shiri da ka zo da zan fara magana, kaga na yi addu'a, kaga na yi wani dogon sura na mene to baka san kamar lokaci ba ne. Yanzu na ce zan karanta maka fatiha, minti nawa zan dauka? Kuma rediyo lokaci ne, ta me yake amfani da shi. Amma sai ka gani shi addu'an kawai ya cire kamar 3 minutes sannan ya fara. Kaga ka'idodi na rediyo yana da wannan abubuwa. To in kuma ka zo za ka yi ma mutane wa, kaga mutum an kira shi ne kawai zo ya yi bayani game da political abin, amma ba zai magana ba straight forward ba, sai ya nuna kamar shi ma malami ne ko ya yi karatu. Ka gane? To ka gane
radio is a form of entertainment. Karatun da za ka yi da menene da za ka yi nan, wani wannan lokacin nan abin da ke da muhimmanci wurin shi na an ce maka kana zuwa ga abin da za ka zo ka faɗi. Kuma karatun yanzu ya bambanta. In ya je ya karatu ne irin kamar su kasashen Laraba na Azar da sauransu haka ma sai ya dan shakure muryarsa. Ba zai karatu kamar na mutane da lokacin mu waɗanda muka yi basin yara alif lallam hakuri alif lallam. Idan malami ne fa ya zo yayi wa'azi. To yanzu kake magana. Ai shine ne ce maka wa'azi. To kaga in ka zo kai wa'azi tun kafin ka zo ma an san wa'azi ka zo yi. Shi sa da ka zauna bakin mic me ya kamata da kai kawai shi kai kira ayoyinka da menenenka. To ko wurin ma akwai ka'idodin da bayan ka kira barin ga maka kasan 20 seconds 20 seconds in ka za ka fara program in 20 seconds nan baka iya ka keep mai sauraron ka ba shikenan ya kashe rediyon shi ya tafi. To amma kaga yanzu hatta 16 da kuke sa wato waƙan nan da akan ce ma zama mabudin kunne na farkon nan wanda zai catch mutanen nan sai ga mutum wani ya buga shi wani minti 30 ko wani ya buga shi wani minti uku ya ana dai jin music din ana son kai ma abin nan da akan ce ma tura suke ce ma baiting wato bi ma'ana kai dai ka jawo hankulan mutane. To kaga waɗannan duka inda su malamai masu wa'azin da suke samun chance lokaci ana ba su lokaci in suka zo ka zauna za su je dan training za su je horarwa kaɗan a nuna musu in ka je a ba su lokaci kaza da abin da za ka faɗi kuma program duka da za ka yi a duniyan nan yana daga yadda ka fara program da yadda ka kare program ne kowane program ne a duniya. To ni abin da na gani kenan horarwa suke nema kuma su je kusa da waɗanda suka nakalci aikin amma cikin aikin akwai abubuwa da yawa da ake nema. Kafin su zo kan iska ko kuma su fara program ya kamata su yi bincike akan yanda yanayin aiki ke tafi. Haka ne kuma kan rediyo ba su shiga hurumin da ba nasu ba. Kuma babban da wannan zaka ga wani lokaci ma abin ya koma kamar shirin gida. Kai yana ka zo kana kuma har kana cikin rediyo har kuna wannan kuskure. Yanzu kama ko da yake yanzu lokaci ne kuke yi ku duka ban yace idan wani ya call da me shi ya call shi ka nuna mutane ka san shi. It's unprofessional. Yanzu nan ka ko da ka san me shi ka karbe shi kaman wanda baka sani ba. Taba ganin shi ba. Baka taba ganin shi ba. Ko da shi yana son ya nuna yadda yake da kai. Kai nan kana representing ƙasa ne ai. Kana represent government ne. Kai ba kai kowa naka ne. To amma har ka ce wani kakana menene ba a yi kan rediyo. To sarki yanzu mu duba misali ka san aikin rediyo yana da ka'idoji kamar yadda kake bayyana mana yadda ake aikin rediyo. To a koda yaushe addini da al'ada inda al'adan bai saba ma addini ba muna girmama shi ana sai ya zama mu an nuna mana cewa in za ka fara abu kai addu'a za ka fara ba kai addu'a to wani abin da za ka yi balantana wanda yake za ka ilimantar da mutane ne kai addu'a to kaga anan an samu karo. To ban da wannan akwai waɗansu wurare daban-daban idan aiki yanayin aiki ya zo ci karo da addininka da al'adanka yaya za ka yi kai ma'aikacin rediyo sarki? Ai kai ma'aikacin rediyo ai na ce maka kai wali ne kai sarki ne in ka ce sarki girman kai ya zo ciki amma ɗauka kai wali ne kowa naka ne kana kaskantar da kanka ne ba ka ƙoƙari ka nuna wa mutane matsayinka. Idan kai za ka zo ka karanta a mutanen gane labarai ba su da interest kai musulmi ne kai wulanmu ne abinda suke bukatar labari. Addu'a akwai addu'a da ake yi cikin zuciya shikenan kafin ma ka shigo cikin ɗakin maganan ka riga ka yi addu'a. To amma ka zo minti 5 ɗin da aka baka she kuma ka yi addu'a a kai ka gane ko kaga is some professional. Gaskiya ne sarki ka gani ma ina addu'a. To ba kai amma yanzu maganan da ka gaya min nan zan yarda da kai yin amfani da shi yi addu'a na a cikin zuciya a lokacin da na fito kan iska zan yi magana da jama'a in ci gaba daya na riga na yi addu'a na ba addini haƙƙin shi sannan
na ba aiki kuma hakkin shi. Thank you very much. Na fahimci wannan magana. Insha Allah addu'a da Kuma nake cin lokaci zan nuna maka kuma ma yadda ya kamata ka yi. Na'am sarki, ina jin ka. Ka gane ai da shigowanka studio kafin ma ka zauna kan kujeran ka riga kai addu'a. Na'am. Duba akwai lokacin da ake kira na chief sheikh. Ko? She wasu na mamakin ya aka yi na zama sheikh. To kaga nin ka kira ni sheikh in dauka in baka kira in bar shi haka nan. Amma abin da ke da muhimmanci ne wato idan kana kan aikin ka a ga ra'ayinka ka yadda a ga kai kana da ma'ana amma kai dan tijaniya ne ko kana magana kai dan wani ahlus sunna ne ko kana magana kai ahmadiyya ne no ka a ga wannan duk game da kai da ka shigo cikin wannan daki kai kowa naka ne to wani lokaci daga abin da zaka karanta ma an gane alƙiblar ka ai ko wasu addu'o'i daban da ahlus sunna ba abin da ba wanda ke wannan addu'a sai su ba da yan tijaniya ba wanda ke karanta wannan sura kaga ka nuna mu mutane kai ga inda ka shi na zo shi na karanta salatul fati da na karanta ka sai inda na fito to ni yanzu ma wani lokaci in zan karanta salatin tunjina kaga ban taba jin wannan ba to sarki kaga yanzu haka lokaci na ya aini ne barin apologize har side abil kuma ne sannan kuma na samu kaina cikin traffic sannan mun je wurin wasu aure da sauransu za gaskiya na makara abin da ya kamata mu roƙa kenan ka akwai ababa da yawa da na so mu yi magana akai game da rediyo amma ga lokaci na yi mana kallo hadarin kaji yare na kake da kuma gaskiya ya kamata mu ba masu sauraron mu wani dan lokaci kaɗan su ma su bugo su tufa mana albarkacin bakin su shi yasa lambar da za a bugo mana shine kaga ba lambar ma yau jama'a masu sauraron mu ko riga kun san lambar da ake bugo mana shi yasa za ku bugo mana akan wannan lambar insha Allah amma kafin ku bugo sarki akwai wasu a cikin masu sauraron rediyo ana ce musu serial callers watakila me za ka yi cewa game da su lalle akwai shawarar da za ka ba su suna da muhimmanci ko daya suna da matukar muhimmanci ai wannan abin ba wai yau aka fara ba a lokacin mu kamar kai su Umaru Asara na GNTC akwai su marasara na GNTC da sauransu su baƙubike da su baƙubike duka waɗannan lokaci su mamata su sauransu ai duka su ne amma mu wannan lokaci namu ba mu da abin da kuke da shi yanzu shine na a call a kira cikin waya daga baya ne aka kawo waɗannan abubuwa yasa suna taimakawa kwarai don suke nuna muku daga nan kuke gane ana sauraron ku ko ba a sauraron ku to sai dai kawai naku ne kawai sai ku rika in suna sara su rika duban bakin gatari kawai kada wani cikin yana kwal din ya jefa mu wani dan uwansa magana ya tashi ya barka da kura to abinda kawai kamata a gaya musu kenan amma suna taimakawa kwarai to jama'a salamu alaikum to sarki har yanzu kana magana kan serial callers nace suna taimaka muku kwarai wa alaikum salam wa rahmatullah yawa sannu da kokari sannu ka dai wake magana kuma daga ina kake malam Isa ne daga nan kuma lamile to malam Isa bismillah gaskiya sheikh ka gode mai wallahi mun gode mai korai Allah ya saka mai da khairi amin amma don Allah muna son ka sake kawo shi gaskiya karatu na cikin kan bawan Allah nan don Allah ka sake mu kawo mana shi gaskiya ya dauki karatu da daren nan korai da gaske wallahi isa Allah ya saka mana khairi ban magana da yawa amin insha Allah za mu samu lokaci mu sake kawo insha Allah na gode korai na gode assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikumus salam barkanku da warhaka yawwa wake magana kuma daga ina daga sabon zango ke kira na'am Allah ubangiji ya kare ku ina ga da sosai yana jin ki kirewa akwai labarai da dama da ya bari ya kamata a dawo muna da shi ya bayyana muna da komi ce to Allah ya kare ni amin aiki rediyo kuma ce hankuri in ba da hankuri ba wanda bai da hankuri ba zai iya yin aikin rediyo ba gaskiya ubangiji Allah ya taimaka muku salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum
Amin wa alaikum salam. Na'am, wake magana kuma daga ina? Yankuri Bala ke magana daga Midiye. Na'am, Malam Bala. Ina mun yau da mun dan samu bayani da kyau. To. Don lokacin da ni ma na yi course journalism. Ina kaman da yawan mu kaman wani abu kaman muna wasa ne. Na'am. Sai sa mun gole mu malam ya zo muna bayani. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ku dai ne. Yawa barka dai, wake magana kuma daga ina? Allah ya saka da alheri. Amin ya rabi. Hajji Halima ne daga Oman Jawa. Na'am, Hajji Halima. Mun gode muku, Allah ya saka ma malam da alheri. Amin amin. Allah ya dauka malam ya ci hakan ga. Amin ya rabi. Marhaba kuma Allah ya sa marhaba yayi nauyi yayi karfi ya ci hakan ga. Amin ya rabi. Allah ya sa marhaba ya ci gaba. Amin ya rabi. Mun gode kwarai, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To sarki ga lokacin mu ya kai, amma a ƙarshe wani shawara za ka bai wa masu kuɗinmu, masu kuɗinku da ƙungiyoyi masu zaman kansu, yadda za su taimaka wa rediyo ya so a samu a ci gaba ya fi haka? To a kiran da ɗaukaka kiran da zai yi wa ƙungiyoyi su taimaka muku ga zurfafa ilimi, don ilimi rediyo bai wasa da ilimi. Na ga maka yanzu na ka shiga archive na GBC, duk mutanen da ake takama ana takama Hausa aka fara yi kan rediyo. Ba wani yaro, duk mutumin da ya ce maka ana wani yare Hausa aka fara. Sauran duka daga baya suka biyo, amma yau in ka shiga su kamar su Hussein Abdallah, Sidi Muhammadu Ali, Ɗantani wanda shi ma ɗauko shi ne saboda Hausar bakinsa, daɗin bakinsa. Yau Ɗantani rediyo yanzu ya sake ba kamar lokacin mu ba. Ana ce ku yanzu abin da kuke wasa ne. Lokacin bulo ake yi, a yi ta sammace juna, a yi ta ma juna magani. Kaga to yanzu an tashi daga nan. To amma sakamakon wannan shirmen da muka yi wannan lokaci, idan aka ga wani Allah ya ma wani baiwa, maimakon mu duka mu haɗa kanmu mu taimaka mu yi abin nan mu ɗaukaka kamar yanzu aka shiga cikin akafin GBC ba abin da za a gani. To yanzu muke kokari kafin mu bari mu daidaita wasu abubuwa. Shi yasa saboda rashin ilimi lokacin ana ɗaukar mutane na gari, to lokacin nan da nake maka su iso na Abdallah fa su ne masu ilimi, kuma lokacin su suna Hausa. Sidi Muhammadu Ali su ne masu Hausa ba sosai. To saura shi suna kai musu hari. In aka gaya maka yadda aka Sidi Muhammadu Ali ya je Najeriya ya baka mamaki. An recording ɗinsa ne aka je aka buga ma Anna. Ni ke gaya maka yau abin da nake gaya maka ga abin nan an kara suke cewa to gbanyo in she ka kara gbai kaman blackmail kenan, wanda bai iya faɗi ni na faɗi don gabana muna yara muka ga waɗannan abubuwa. Kaga ina kai ba haushe dan uwanka ka tashi ka je gaba annan ka record abu ka zo ka aje ka ce ga abin da ya faɗi, wai ya ce ka sa abin da ke ce ma tsohon kwane lokacin ana yakin Biafra nan to lokacin ne to kaga gan disalatin sannan Abdallah duk in ka lokacin shi muna cin juna shi ya kai yau in ka shiga har a ce wai Hausa duba da Hausa ake fara karanta fa Hausa ake fara karanta yau shi an karanta akan an karanta da bani an karanta menene gan an karanta me eve an karanta inzima sannan a karanta Hausa karshe wai menene me wadda ban san yadda ma zai bayani. Shi yasa yanzu shi yasa kaga na fara godewa shi Baba Sharif don wannan abun da ya kokari, don ni na san lokacin da yake kokarin tabbatar da wannan abu. Yasa ya kamata muka samu irin su mu jinjina musu. Kuma gaskiya kuɗi da shi ake komai, to sai ana taimakawa, ana kawo talla, ana menene kamar wannan shirin to amma aiko da ta zuba kuɗi no Mustapha babbar zunzurutu mai yawa shi tun ba yau ba tun muna Ghana Broadcasting Corporation za faɗi maka da Allah yana taimaka da mun samu irin su suna zuwa suna taimakawa haka da war haka shi ne da inda ma zai ji ra'ayina ya kamata ya kafa wani gidan rediyo musamman ma abin da dan bukata to yana jin ka insha Allah, ko da yake baya kasar amma ya dawo zai ji ka insha Allah. To jama'a iyakacin abin da lokaci zai bamu kenan. A madadin kungiyar ICODES da kuma kwamiti da ke tafiyar da wannan aiki, muna gode ma sarki Sheikh Chief Muhammad Jibril Sissy da ya samu lokaci ya zo ya bamu wannan ilimi, ya zo ya bamu wannan karuwa. Mun gode. Sarkin Anya, sarki mana, sarkin Anya, sarkin zangon Anya, na'am. Amma ko da yake sarkin zangwanya ne ba sarkin bare-bare ba ne.
To mun gode kwarai da gaske. Ni ne Idris Abdallah Bako, sai ku kasance da mu sati mai zuwa, mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku je mu dauke da wani sabon shirin. Salamu alaikum. So when the time gets hard, there's no way to turn, as you promised.